مغصوبة زهرة مولاتي فاطمة بنت نبي لأبو القاسم فاطمة شي يبغو كورن يماسي فاطمة سلama sun kai min kuse Fatima lillahi azim Fatima na rantse Fatima nai karan wanda ya min sarse Fatima wa magsuba zara maulati Fatima bintu nabiyillah abul qasim Fatima. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. da farko ina mika ta'aziyya ko jaje, ina jajantawa sahibul asr waz zaman zuwa ga wannan musiba al-mu'lima da ta faru ga al'umman musulmi a daidai wannan lokaci na istishhadin diyar manzon Allah Sayyida Zahra alaiha salam da kuma sauran muminai baki daya, musamman malamai da maraji'an mu baki daya. Ina mika musu ta'aziyya ga wannan musiba. Abinda zamu yi magana akan shi shine wannan suna da aka kira ta na mumtahana. Daga cikin sunayen Sayyida Zahra alaihi salam akwai al-mumtahana. Me wannan suna yake nufi? Me ake nufi da mumtahana? Wannan suna siga ce ta ismul maf'ul, wato wanda aiki ya faɗa a kan shi. Ya samo asali daga masdarin imtihan, wato jarabawa. An kira ta da wannan suna ne saboda yawan jarabawoyi da ta fuskanta a rayuwarta, salamullahi alaiha. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin littafinsa mai girma a cikin suratul mulk, bismillahir rahmanir rahim, wallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya jarabta ku, don ya ga waye ya fi kyawun aiki. Hakanan kuma a cikin suratul ankabut Allah maɗaukakin sarki yana cewa bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ke cewa sun mutane suna tsammani za a kyale su ne su ce sun yi imani ba tare da an jarabta su ba. To bayan wannan ayoyin da kuma hadisai masu yawa da suka zo akan jarabawa da ke fuskantar mutum matsawai ya yi imani, to gwargwadon imanin mutum da kusancin mutum da Allah maɗaukakin sarki gwargwadon yawan jarabawoyinsa. To Sayyida Zahra alaiha salam ta fuskanci jarabawoyi masu yawan gaske ko masu tsananin gaske, wanda wannan ya sanya aka kira ta da mumtahana. Wannan ya sanya aka kira ta da suna mumtahana saboda tsabar yawan jarabawoyin da ta fuskanta, salamullahi alaiha. To wannan dangane da ma'anar sunan kenan. Za mu kawo misalai na irin jarabawoyi da Sayyida Zahra alaiha salam ta fuskanta a rayuwarta. Gurare daban-daban suna nan da yawa, amma za mu kawo wasu gurare kaɗan daga ciki. Da farko, jarabawa Sayyida Zahra alaiha salam ta fara tun lokacin rayuwar mahaifinta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kasancewar dukkan wani abu da ya same shi a rayuwa, sawa'un a halin da a wadda yake yi a matsayinsa mai isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki, wanda wannan ba a raba shi da jarabawoyi da fitinan mutane, ko kuma a rayuwar shi kaɗai, duk wani abu da ya shafe shi to kai tsaye ya shafe ta. Saboda na farko ita ɗiyarsa ce, kuma wannan abu ne da yake ɗabi'i, akwai soyayya mai tsakani tsakanin 'ya'ya da iyaye. To banda wannan kuma sai zamana cewa Sayyida Zahra alaihi salam arifa ce, masaniya Allah, ta san Allah kuma tana son Allah. Wannan ya sanya dukkan wani abu wanda Allah ke so
ko kuma wanda yadda Allah ke ciki Sayyida Zahra alaihi salam tana son wannan abu. To sai zama mahaifinta sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama dan aiken Allah kuma masoyin Allah. Sai maza wannan ya ƙara ribanya soyayyar da take wa mahaifinta. Sannan abu na uku kuma sai zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama rahama ga al'umma, ita kuma tana son al'umma saboda son da Allah yake masu. To sai zama soyayyar da take wa mahaifinta baya misaltuwa. To kuma ɗabi'a ta rayuwa dukkan wani wanda yake dukkan wani abu da ya samu masoyi to yana shafan masoyi kai tsaye. Saboda haka tun daga rayuwar manzon Allah Sayyida Zahra alaihi salam ta fara fuskantar jarabawa, ta fara jura abubuwa. Duk wani abu da ya shafe shi a rayuwa to yana taɓa ta kai tsaye kuma tana jura wannan abu. Ɗaya daga cikin misalai tun farkon da'awa akwai kissa ma'arufa, abinda aka sani sananne, akwai lokacin da yaje yana sujada yana ibada, aka zo aka dora masa tumbiyar raƙumi, ita ce da kanta ta zo ta ɗauki wannan tumbiyar a bayansa. To ire-iren wayannan abubuwan suna da yawa, da irin fuskantar tsangwama da kyara da manzon Allah ya fuskanta wanda duk akan idanta yake tana gani. To wannan ta yi tahammulin, ta shanye abubuwa da yawa a wannan fuska ɗin. Sannan abu na biyu a ƙarshen rayuwarsa, irin abubuwan da ya fuskanta a ƙarshen rayuwarsa wanda sun fi tsanani akan abubuwan da ya fuskanta a farkon rayuwarsa. Ganin cewa saƙon da ya zo da shi da aikin da ya yi da kuma sa'ayin da ya yi a daidai wannan lokacin wasu sun fara sa'ayi don su yaɗa fasadi ko sun rusa wannan abin, wanda kuma hadafin Sayyida Zahra alaihi salam bai sha bamban da hadafin mahaifinta ba. Kamar da ɗabi'atan duk wanda ya zo yana yin wani abu mai muhimmanci to fa ba zai taɓa jin daɗi ba a ce ga wani ya zo yana sa don ya rusa wannan abu. To akan idonta ta ga manzon Allah zai bar duniya, amma wasu sun zo suna so su kawo matsala akan saƙon da ya isa. Ɗaya daga cikin misalai shine lokacin da ya ce a kawo masa da takarda da tawada da alƙalami da abin rubutu zai rubuta wasiya, ƙiri aka ƙi, wanda wannan abin ko shakka babu zai taɓa manzon Allah, zai damu manzon Allah, wanda kuma kai tsaye yana damun Sayyida Zahra alaihi salam. Abu na biyu, ya yi wasiya ga al'umma a ranar Gadir Hum, ya ce ga wasiyarsa saboda al'umma su ci gaba da tafiya akan shiriyar da ya zo da ita. Sai zamana cewa mutane bayansa sun canza daga wannan, an kauce ma wannan wasiyar, aka kawar da mutane daga wannan tsarin. To wannan abu shi ma kan shi dalili ne na damuwa ga Sayyida Zahra alaihi salam, jarabawa ce gare ta. Daga duk abin da mahaifinta ya karar da wannan shekarun yana yi, yanzu lokaci guda wasu su zo suna canza abubuwa. Shi kan shi wannan jarabawa ce ga Sayyida Zahra alaihi salam. Sannan bayan wannan kuma har wala yau haƙoƙinta shaksan nata na kanta wanda manzon Allah ya bata bayan wafatin mahaifin nata duk aka karɓe haƙoƙinta wanda manzon Allah yana bata lokacin yana rayu. Misali gonanta na Fadak wanda ya san ma'arufi ne, gonan nan tata ce, amma da ya bar duniya sai aka zo aka karɓe. Aka kafa wasu dalilai, daga cikin dalilan da ake kafawa shine cewa nanu ma'ashar al'anbiya, wani hadisi ne suke ruwaitowa mai rauni, nanu ma'ashar al'anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa. To shi wannan hadisi din bayan bincike akan shi hadisi ne mai rauni. Sannan kuma koda a ce wannan hadisin ya inganta, ya cika sharaɗin inganci, to ya ci karo da ayar Qur'ani. Kuma duk hadisin da ya ci karo da ayar Qur'ani ko ayoyin Qur'ani to ana wurgi da shi ne. Akwai ayoyi da dama daga cikin Alƙur'ani waɗanda suka yi magana akan gado. Misali ayan da take cewa warata Sulaimanu Dawud, wannan aya ce, wato Sulaiman ya gaji Dawud, wannan aya ce tana nuni akan gado. Sannan kuma akwai ayoyin da suke magana akan gado, kaman ayar da take cewa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu haddil unthayayn. Ga sunan da dama. To ba da za a ɗauki wannan hadisi ɗin sai a haɗa da waɗannan ayoyin kuma sai a ce yanzu an ɗauki hadisin an wurga ayoyi, ba yan haka. Saboda haka wannan yana wurgar da wancan hadisi ɗin. Na ɗaya kenan.
sannan na biyu dangane da shi wannan hadisi ɗin kenan da ke magana akan gado. Na biyu shine cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana koyar da saƙo ne a aikace, bayan ya yi tabligi kuma yana aikatawa ne. Saboda haka ba zai yiwu ya zo ya ce wa mutane su gadar wa 'ya'yansu da abin da suka bari, shi sai ya ƙi gadarwa, ƙi aikatawa akan kanshi ba. Tunda daga cikin wazifar shi akwai aikatawa a aikace, to lazim ne zamana cewa shi ma abin da ya bari ya gada wa iyalansa. To amma har wala sai zamana cewa an hana ta wannan gado din, ba a bata ba, duk da cewa ma shi ya bata ita ne kyauta tun yana rayu, amma sai zamana cewa ba a bata, kuma da unwanan gadon ma ba a baida mata ba. Na san daga cikin iskalin da ake akan wannan shine cewa to ita in dai har ta gaji mahaifinta ya kamata gaji shi a halinsa, shi ya kamata ya zama abun duniya ya dame ta ba da ta ji ina jayayya da ita. Sai mu ce wannan magana da muka faɗi ta ƙarshe cewa su aikin su shine isar da sako ga al'umma a aikace. Saboda haka ba yana nufin ta je ne don abin duniya ba, a don ta koya wa mutane, tunda haƙƙinta ne ta nemi haƙƙinta. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, kafa hujja. Haƙƙinta ne su waɗanda suka karɓa ɗin, inda bata nema ba za ta ce bata zo ta nemi abinta ba, amma ta zo ta nema, saboda haka yanzu za ta kafa musu hujja. So wannan shine ke kora wannan shubhai da ake kawowa ta cewa ta nemi abin duniya. To sai kuma abu na ƙarshe wanda za mu ƙarƙare da shi shine abin da ya shafi abin da ya faru da ita a ƙarshen rayuwarta. Bayan dukkan waɗannan abubuwan da aka yi, sai aka zo lazim sai sun zo sun je sun yi bai'a, dole sun je sun yi bai'a ga wanda su sun san ba shine manzon Allah ya ce a kuma su abin da suke guri shine abin da manzon Allah yake guri na aikata saƙon da Allah ya zo da shi, kuma sun san ba wanda ya cancanci abi sai wanda Allah ɗin ya ce, wanda manzon suka ce, kuma shine mai gidanta mijinta. Saboda haka suka kisi wannan bayanin, aka zo da ƙarfin tsiya za a ja su je su yi bai'a. Wannan a wannan lokacin ne da aka zo gidan, aka kwankwasa, ta fito, ta zo bakin kofa, suna cewa masu zuwa masu kokarin su hiddo da masu kokarin su ja su yi bai'a din, suka ce musu su fito. Ana ce musu yan manzan Allah na cikin, suna cewa ma ko ma da tana ciki, ku fito za mu kona gidan. Haka ta zo bakin kofa, aka tura kofar da karfin tsiya, aka matse ta a bayan kofa, wanda har kusa ta soke ta a ciki, ta yi sanadiyar barin dan da ke cikinta, wanda manzan Allah ya kira shi da Muhsin, wanda wannan abin da ya faru shine sanadiyar shahadar Sayyida Zahra alaihi salam. To waɗannan duk misalai ne kaɗan daga cikin misalai masu yawan gaske da suke nuna jarabawoyi da Sayyida Zahra alaihi salam ta fuskanta. To kuma dukkan wani mumini bawan Allah wanda yake so a bi Allah, to lazim ne ya zama cewa irin wannan abin na Sayyida Zahra ya koyi da shi. Yasa muke gani ga bayan Allah ne a duniya daban-daban wanda suke akan layin iyalan gidan manzon Allah, irin abin da ke faruwa da su kenan, sawa'un a jama'a ne ko a ɗaiɗai ko. Kamar misali abin da yake faruwa da 'yan gwagwarmayar musulunci a gurare daban-daban, ga sunan kashe su ake, rusa gidajensu ake yi, abubuwa daban-daban, amma sun tsaya kyam kuma suna yin abin da Allah ya ce. Kamar abin da yake faruwa da mu a nan Najeriya, ga jagoran mu na Sama'atu Said Ibrahim Zakzaki hafizahullah, babu abin da ba a yi masa ba da niyya a ga an dakatar da abin da yake yi. Dukkan wani abu da za a yi mutum na matsi da takura an masa, amma yana nan kyam, saboda wannan shine layin Allah, shine layin manzan Allah, shine layin iyalan gidan manzan Allah. To kamar yadda waɗannan bayan Allah suka daure duk da tsangwama da matsi da takura da ake musu, amma ba su canza ba, ba su daina abin da suke ba, saboda wannan shine hanya kawai ta samun yadda Allah. To haka mu ma yanzu a wannan zamanin da muke ciki, ga zalunci nan kala-kala ana yi mana a yankin nan da nahiyar nan tamu, kuma ba mu da wata mafita illa mu koyi da wannan layi din na iyalan gidan manzon Allah. Mu ma mu jure, mu daure, mu nace, mu ce lallai addinin Allah za a yi,
mu tsaya kyam akan wannan shine nasarar mu, kuma da shi ne za mu samu tsira gobe kiyama. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.